muku yadda za ku yi amfani da email ɗinku ku ɓoye hotunanku ko bidiyoyinku, da duk lokacin da ka tashi tunawa za ka ɗauki kayanka ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan farkon zuwanku ku danna min subscribing da liking. So na biyu kuma yanzu idan za ka je ka ɗaura irin hoto akan wannan ɗinka, irin za ka je ka ɗaura hoto akan email ɗinka, to za ka shigo akwai app da ake amfani da shi, ba wai za ka je ka ajiye shi ta can ba, ana ajiye shi ta can amma simple abun da za ka yi ka je ka play store, sai ka zo ka play store sai ka shiga search bar nan naka sai ka taɓa sai ka rubuta Google Drive, to ka taɓa kan Google Drive hakan nan zai ce maka yanzu ka buɗe Google Drive ɗin naka. To ni sun ce gashi updating zan yi amma ni yanzu ban tashi yin updating ba, bari mu je gashi nan shine wannan kansa sai ka taho. Za ka taho gashi nan kansa haka Google Drive. So abun da za ka yi za ka ajiye file ɗinka, so za ka zo ka nan bayan kana shiga cikinsa zai ce ka attaching ɗin file, kai attaching ɗin wannan. So kun ga girmansa, su suna ba wa mutum girman size da zai ajiye abubuwansa na 15 gigabyte views za ka kake da shi, amma za ka iya ƙara shi ba ga sun ba da opportunities a ƙasa nan za ka iya ƙara shi. So before ka zo nan kafin ka zo su nuna ma nan za ka zo ka fara attaching ɗin email naka kenan. So gashi nan za mu yi amfani da wannan testing email ɗin nan taɓa haka. So simply kana taɓawa gashi nan zai baka dama haka. Gashi nan da farko nan kyamara ne, nan plus ɗin nan kuma zai baka dama ka ɗauko duk wani abun da za ka ɗauko daga wannan ɗinka, daga file daga can cikin wannan ɗinka gallery naka kenan ko just cikin wayan naka dai ka zo ka attaching ɗinsa ka ajiye shi. Shi wannan shine wanda in ka ajiye abu ba zai taɓa ɓata ba ko ba zai taɓa wannan ba. In dai har za ka yi tuna email ɗinka ka zo ka ɗaura shi a nan, za ka ɗaura email ɗinka kan wayar to za ka iya zuwa ka duba abubuwan da ka ajiye ko shekara nawa ne, shekaru ba adadi ba. In dai matuƙar za ka yi tuna email ɗin nan ka ɗaura shi to za ka iya zuwa ka duba file ɗinka da ka zo ka attaching ɗinsa ga duka abubuwan da ka ajiye recently. Bari ka ga yanzu ga nan uploading ga folder za ka iya sa folder, za ka iya uploading ɗin irin a hoto wurin 1, 2, 3 ka zo nan za ka iya creating ɗin folder ne. Yanzu kamar zan yi haka zan creating ɗin folder zan ce folder na sunanta my images hakan nan my images to create. Ga nan folder na create saboda a cikinta hotuna nake so in zuba my images, sai in zo in yi haka, sai in zo in yi haka in taɓa, sai in zo in yi uploading ɗin duka email ɗina da nake son ɗaura. Sai in zo ne hoto, sorry ba wannan nake son ɗauka ba yanzu. Sai in shigo cikin pictures nan hakan nan, sai na uploading ɗin shi haka, to ya zauna kenan. Yanzu gashi ya shigo ciki. Ina yin haka yanzu zan kalli hotona gashi nan ga hotona kai baya gashi nan a cikin folder my images. Za ka saka za ka yi creating folders saboda ka arranging ka san wannan na bidiyo ne folders ɗinka ko wannan na wannan ne. A ciki za ka yi creating wannan ɗinka yanzu sun ce one completely. Sannan za ka sake yin attaching, sai ka sake taɓawa kansa haka, sai ka sake sakawa. Wannan ba dai just na nuna muku yadda za ku yi ne. In Google Sheet ne ma in Google Slide ne ma just duka za ka zo ka ɗauka duka ka saka. Just in kai haka zai baka dama ka creating folders ɗinka ka yi simple ne. Za ka creating folders ɗinka ka zuzzuba su. Yanzu gashi nan in folder zan sake creating in rubuta haka in sake ɗaure folders. Gashi nan kuma idan zai removing zan cire shi kenan nan ƙasan irin ba na son folders ɗin zan cire shi gashi nan removing a ƙasa simply. So na gode wannan shine zai baka dama ka ajiye document ɗinka ko shekara nawa yayi a cikin wayanka. Na gode. Sai mun haɗu kar ku manta da.
Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin, ku danna min like, ku danna min subscribing, ku min kuma sharing domin ƴan uwa su gani su amfana. Sannan mai tambaya min a comment mu haɗu a comment section.